Yanzu daga nesa can nake hango nake ta miki magana kuma na ga gaba ɗaya yau kwana biyun nan naga sai abin nan ki ya ake ciki ne. Dan Allah, dan girman manzo Allah, ina tosiya wa rayuwanka ka fita daga harkata ka bar mana ba. A'a, ba aya. Ni ba wannan bane. Ina tosiya maka yaya na kai ka kama kana ga ya mun ci gaba. Yayanki da abokina ne. Yan mata ki mana. Na tsaya mana. Wai malam ba za ka rubu da ni ba? Minti kaɗan zaki bani. Assalamu alaikum. Kai minti kaɗan zaki bani. Awa ne baka da hankali ne? Me ya faru? Baka da hankali. Me ya faru? To baka san waye ta bako. Wayanta. Baka san waye ta bako. Yayanta. Je ka Allah kake tsoron yayanta. Ina ruwana da wani yayanta. Ba wani ruwana da wani yayanta. Kakancin gan da mata za ka yi an shege. Ni kuma yayanta nake je masa. Idan ba yayan ne sai sara shi ba Allah ya tsira. Wayan mata ne. Ka ni fa inda na san yayan ka dan daba ne ba ruwa na da al'amari. Ko kula ki wannan ta ba. Tun daga bayan bangon duniya na biyo ki. Idan bani minti kaɗan. In kika bani minti kaɗan mun gama zancen mu mutum take ki. Kai dan Allah dan Annabi in ce maka ka daina bina amma ka ki. Ba ruwana da wani yayanki. Ni yayanki nake so ko ke nake so. Dan haka ki dan bani dan lokaci mu gana mu zanta in turo magabata. Ni san ki nake. Kar ka damu za ka ji a jikinka. Zan ji a jikina. Lallai to ina jin akwai matsala da yanda akai. Wani irin matsala soyayya ce soyayya za mu yi mana. Allah ku? Ha. Yanzu ya za a yi kenan. Kauna nake yi so in ki bani dan zuciyata ta gamsu da ra'ayinki. Ki duba ki gani tun daga kokolin duniya na biyo ki. Tafiyar da ni yanzu sai na hawo mota zan koma gida. You are a failure. You can't. Kai me ya kawo ka kofar gidan nan? Wallahi kawai rakota ne. Rakota? Rakota ne. Amma ka yaƙuri. Ita karamar yarinya ce da aka ce ka A rakota? wallahi dan Allah ka yaƙuri. Tuba nake dan Allah dan Annabi ka yaƙuri. Baka san ko kanwa ce ba? Wallahi ban sani ba inda na sani ma ta kanwa. Kuma hanya ba wanda ka da sai baka labarin ko wallahi ba kanwa ce. wanda ba dan Allah ka yaƙuri. Tuba nake dan Allah dan Annabi ka yaƙuri. Kai sai fa na ma hukunci fa. Me ba Dole sai na yanke harshen ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na yanke ma kunne. Sai ka ce wanda ya kisa. To ai kwara kai kisan ma. Ka daina bani hakuri. Ka yaƙuri da Zaran harshen ka. harshe na kuma. Harshe na. Ka tuno mun nace. Dan Allah ka yaƙuri. Tuba nake. Tuba balan ƙara biyo ta ba da kai wallahi. Dole sai na dan tsaya maka.